ni na rike so na gaskiya, tuni na ba zan koka ba. A tunda na gani wasu suna ta yi dadin cikinsa na duba, in sai dai akwai tarin wuya ga wanda bai dace ba. Ni ma ina cikinsu don kwana yi ban dace ba. Wata yar budurwa na gani na ce ina yin santa, in tana da kyau ko mikiyin ta ba shi yin kushe ta. Hakan ya sani na ce gare ta na ba ta soyayya ta, in ta ce da ni ta yi alkawar ta amshi soyayya ta. Ni ma na yarda kan hakan ta amshi soyayya ta. Idan ta tashi min magana sai ta ce an gwanta, hakan ya sani jin daɗi don zuciya ta faranta. Ashe hakan yi min take don na shige tarkonta. Tuna ta yin soyayya akan irin tsarinmu, muna ta baiwa juna kulawa kamar mu cinye kanmu. Hakan ya sa ko cikin gari ana da labarinmu, waɗansu ma suna jiɗar su kwatanta soyayyarmu. Ciki na so har da gaskiya shekara guda muka kwasa, ci mun kuɗi kawai take kamar na ce kwalkwasa. Bani damuwa da mun kwana sani akwai ta ranar fansa, ashe kawai ni suke bidar su mayar da ni tamkarsa. In na je gurin iyaye na ce da su ga zance, suka ce da ni babu damuwa za mi kala don zance. Gora fari za yau siya da alewa duk a takaice, sai na ce da su babu matsala ni ko yanzu mana kudarce. Aka ce da ni karne akan zajiya ta kasance, za je gidan sai tambaya a jiko sun amince. Suka ce da mu babu damuwa bangaren su sun amince, sai da ya je gurin ta ummi a jiko ta amince. Ana faɗin hakan arai na sai na ce na idace, idan na sani ummi aran jama kawai ta amince. Ana hakan ummi ta zo kawai ta ce ta amince. Washe gari da safe sai aka miƙa ladan zance, angon biyu da yin hakan ummi tana canza mu, komai na ba da duk tsadar saba ta yin gode mu. Na tambaye ta shin menene kuma ta ki faɗa min, na ce da ita zan yi tafiya addu'a kawai za ta yi min. Hakan na ce a waya ake kira na ake faɗa min, ummi fa ta yi sabon saurayi ake gunsa mu. Neman kuɗi na je na amma kawai tuni ta zamin, hakan na je ni na dawo hanya ake ta faɗa min. Ummi fa ta yi sabon saurayi ake ta gaya min, in yau za na je